don Allah kai haƙuri. Haƙurin me? Me kika yi min kuma Zainabu Abu? In dai har soyayyar da kake mata yi tasiri a zuciyarta, bai kamata a ce ta kasa fahimtar ka ba. Cewa dan yau ka zama mai kuɗi. Ita Ummi ta fahimci masu kuɗi ne a siffar azzalamai da hujjojinta. Yayin da fahimtar ta ita kadai zai zama waya yaƙi a dokar daji. Babu makari. Ko kuma girma da za ka yi a rayuwarka har ni in yi maka magana ka yi tunanin mayar mu. Kuma ba zan hana ka yin duk abin da ka so ba a daidai lokacin da kake bukata. Sai da dama tarbiyya tana nuna wani inda tana da samari. Lallai sakaci ya fara samuwa a cikin da har zan dinga yin magana kana mai barka jin gaya maka kaga wannan da kai da shi duk ɗaya kai ina ma da tabbacin takalmi na ya fi ka daraja domin kai matsiyaci ne kaskantacce. Me yasa kake jin daɗin wulaƙanta mutum ko kuma cin mutuncin mutum musamman ma Ahmad? Saboda wulaƙantaccen ne. Me kace? Na ce wulaƙantaccen ne. Ko kina da matsala da hakan ne? Ko kuma za ki goya masa bayani? Wai me yayi maka ne? Me yasa ba ki da aikin yi da ya wuce hasada akan alaƙar da ke tsakanina da shi? Gaskiya ɗabi'ar da kake nunawa kamar ta jakaye. Me kika ce? Cewa nayi me yasa kake ɗabi'a kamar ta jakaye? Wai me yasa kwakwalwarka ba ta ganewa ne? Ni kamara? Ni kamara. An mare ka idan har zaka mari Zainab kai ba wa Zainab in har zaka mari wata ƴa mace so dubu ni kuma sai na mari fuskar nan taka so dubu. Amma ka san irin girman laifin da ka aikata. Ka san irin abin da ka aikata a cikin gidan nan.